Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkanmu da sake saduwa da fatan kowa yana cin koshin lafiya. So a bidiyon da muka yi a baya mun nuna yadda za a yi registration na BITTOKEN. So a yau kuma za mu nuna muku yadda za ku yi boosting na account ɗinku ku mai da mining hour naku ya koma 24 hours, wanda a kowane rana za ka dinga zuwa kana yin mining ba 2 hours ba. Kamar da kuke kallo a yanzu mining namu yana tafiya ne a 2 hours. So kai tsaye abin da za ka yi bayan ka zo abu na farko da za ka fara yi shine za ka zo daga nan jerin icon na ƙasan nan wa'annan gurin ga wani guri da aka ce booster. So kai tsaye zaka shiga cikin booster naka. Idan ka shiga kan booster naka za ku ga akwai inda ake deposit, sannan kuma akwai 11 videos. Za ku yi kasa, za ku yi scrolling zuwa kasa. So wannan gurin wannan 11 shine za su baka video da zaka dan yi watching guda 11. Idan suka baka wannan videos din ka kalle su 5 second ne, video ne a minti 3 ka gama kallon su 5 second ne, kana gama kallon su mining dinka za a yi boosting nasa ya koma 24 hours kamar yadda kuke kallo. Bari mu yi testing kamar yadda kuke kallo. So abu na farko da za ku yi shine dole sai kun sako application din daga cikin Play Store, ko kuma za ku iya sauke shi ma direct daga nan gurin sai ku zo ku danna download BITTOKEN. So kuna taba kan download sai ku danna download anyway. So za ku jira zai fara reading kamar da kuke kallo daga samar wayanku. Kai sai bari mu jira ya gama downloading. So kamar da kuke kallo, bayan ka gama installing na application din zaka zo ka sake login, ka saka email ɗinka, sai kar ku manta da wannan mathematics din 5 times 4 is 20. So kuna yin haka kawai za ku yi login, za a sake tura muku da OTP a cikin Telegram naku kamar da kuke kallo. So za mu jira yi login. So kamar da kuke kallo su riga da sun tura mana OTP a cikin Telegram. Kamar da na gaya muku dole kana da bukatun application din Telegram a nan gurin. So kai tsaye zaka zo ka shiga cikin Telegram naka. Gashi nan Telegram. So kana shiga kan Telegram za su ajiye maka OTP kamar da kuke kallo 5560, sai ka koma cikin BITTOKEN naka ka rubuta 5560 kamar da kuke kallo. So automatically kana gama sawa za su yi verifying naka. So sun yi verifying naka login successful. So abinda zaka yi shine zaka sake zuwa kamar yadda na nuna muku, zaka koma gurin da aka ce maka booster. Zaka zo ka shiga booster naka. Bayan ka shiga booster kamar da kuke kallo, zaka yi scrolling ne zuwa ƙasa. Ga wani guri da aka ce za ka kalli bidiyoyi guda 11 wanda za a kara ma mining power naka ya koma 24 hours. So kamar yadda na gaya muku wannan kallon watching videos din baya wuce 5 second 8 second. So kai tsaye za mu yi watching ku kalli yanda abin yake. So kamar da kuke kallo automatically bayan ka gama kallon wannan movies din za su kara maka awa. Da awa 2 ne, yanzu sun kara mini gashi nan. Za ka kara koma kan gurin da aka ce maka booster. Sai ka koma zuwa ƙasa. Kun kalla mun kalli bidiyo guda 1 a cikin 11 saura guda 10. So kai sai za mu sake koma mu gama kallon su. So yanzu za mu dan tsaye da bidiyon ta yadda sai mun gama kallon wannan tallan za mu ci gaba da nuna muku yadda abubuwan suke. So kamar da kuke kallo guys, mun riga da mun gama cinye booster namu ne, mining power namu ya koma 24 hours. To haka gobe za mu je mu sake yi. So the next step abin da zan nuna muku shine a nan gurin. Bayan kai zaka zo ka taba wannan gurin da aka ce end. Kun gane? Zaka shiga gurin da aka ce end sai ka taba kan end kamar da kuka kallo. So idan ka taba kan end a nan gurin, bayan ka taba wannan end din a nan gurin akwai guri da suka bada wanda za su baka talla ne ka ƙara kallo, wanda talla guda 20 za su baka, wanda in ka kalle su zaka samu 20,000 RP. So wannan talla ne wanda zaka je shi ma ka zauna ka kalle su, bayan ka kalle su za su dinga maka adin. Sai kuma abu na gaba da zan nuna muku shi a nan gurin shine zaka yi scrolling zuwa ƙasa. Akwai bidiyo da za su nuna maka a cikin YouTube wanda zaka je ka kalla, zaka zo daga baya zaka zo ka saka code wanda za su baka kamar da kuke kallo. Kowane bidiyo akwai wannan 5,000. So in brief bari na nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Za ku zo ku danna wannan kamar da kuke kallo, kai tsaye sai ku zo ku danna wannan start tax. Idan ka danna start tax zai shiga da kai cikin YouTube channel. Kun gane? Zai shiga da kai cikin YouTube kai tsaye kamar da kuke kallo. Za mu jira shi ya bude mana bidiyo din. So kamar da kuke kallo bayan ka shigo cikin YouTube kai tsaye abin da zaka yi zaka zo cikin wannan comment section din ka duba mene amsan. So kamar da kuke kallo in ka shiga cikin comment section zaka yi scrolling. Yawwa zaka yi scrolling sai kaga inda aka ce ga amsa nan. Okay, bari mu ci gaba da yin scrolling. Zan nuna muku yanda abun yake ne, as simple as that. So za ku ci gaba da yin scrolling, Yawwa. So amsan shine a nan gurin Africa shine amsan, amma ina so in nuna muku. Yawa kamar da kuke kallo wannan zai rubuta code sai rubuta cool Africa. So yanda za ku rubuta Africa normally yanda abun yake shine za ku zo ku rubuta Africa in capital letter haka. Za ku koma gurin ku rubuta Africa kamar yanda na rubuta shi haka. Kun gane? Za ku yi code nasa sai ku koma cikin BITTOKEN naku. Idan kun koma cikin BITTOKEN kamar da kuke kallo
so a nan gurin shine inda zai ce maka kai pasting code. So wannan code da zaka yi pasting a gurin shine zaka saka Africa, bayan mintuna kamar minti 10 ko minti 15 sai ka zo ka rubuta. So kowane bidiyo ka shiga a gurin tax ka shiga comment section zaka duba zaka ga inda aka ce maka code da zaka yi amfani da shi. So wannan shine a yau muka kawo ƙarshen bidiyo na biyu, in Allah da zamu ci gaba da kawo muku bidiyo na uku.